smartphone was robbed. My phone withdraw. I lost my smartphone. My phone withdraw. An sace min wayata kuma an cire min kuɗi daga asusun banki. Wayata ta ɓata, an cire min kuɗi daga asusun banki. Wannan ƙorafe-ƙorafe ne da suka zama ruwan dare, ma'ana da suka yi yawa yanzu a jihar Kano. Da zarar ka yadda wayarka ta ɓata ko aka ƙwace, in dai layin kana da rijista da wani banki cikin bankunan ƙasar nan, to za a cirar ma kuɗi. Tambayoyi: shin mutum zai iya samun kariya ta yadda ko da wayarsa ta ɓata ko an sace ko an ƙwace ba zai yiwu a cirar masa kuɗi daga asusun bankinsa ba, ko bai je ya yi ƙorafi a banki ba? To, shin ta yaya black hat hackers, ma'ana mugayen 'yan fashin na'ura, ke iya cirar kuɗi ta hanyar amfani da sim card, ma'ana layin waya kawai? Abin da ya sa na ce black hat hacker saboda su kansu sun rarrabu, bayani zai zo nan gaba. Kuma me yasa suke zama untrackable, ma'ana ba a iya bibiyar diddiginsu? Duk da in ka kalli yadda ake rijista da banki ba zai yiwu ga zama wanda ba za a iya bibiya ba. Za mu fara da tambayar farko. Bayan dogon nazari da bibiya daki-daki, mun gano yadda za ka sami kariya daga cirar kuɗi ta hanyar amfani da sim card, layin waya, ta yadda za ka iya yi wa haka gatsali ta hanyar bashi layinka ka ce ya ciri kuɗi. Ba zai yiwu ya iya cirar kuɗi a cikinsa ba, sai dai in har ka bashi dama. Har banki na ita tattaki inda na karanta wata jami'ar banki wannan tambaya ko kuma wannan matsaloli tare da yi mata tambaya ta farko, inda amsar sai ta saba da wannan da zan bayar. Abinda ta ce shine lalle kar in kuskura da bari layina ya shiga hannun waɗannan ɓata gari. Idan ko hakan ta faru, to na yi gaggawar zuwa banki don na sa a dakatar da layin. Idan ba haka ba kuwa babu ruwan banki. Wannan ita ce amsar ma'aikaciyar banki a takaice. Ta manta cewa suna da kwanaki 2 da ba sa aiki. Ga amsar nan: su waɗannan ɓata gari suna iya cirar kuɗi ne idan layi yana aiki. Lokacin da layi ya zama ya kulle ko ba zai aiki ba, to ba zai yiwu a ciri kuɗi a cikinsa ba. To kana buƙata ka rufe layinka. Kowa ya yi imani cewa tsaron layi na da wuyar karyawa, wanda yana ba da damar shigarwa sau 3 ne kawai. Da ka shigar sau 3 ba daidai ba, to zai rufe, ya tashi daga aiki a gurin ataka ko wurin haka, ma'ana mai ƙoƙarin cirar kuɗi, sai dai ya jefar da shi. Saboda haka abin da za ka yi kawai, ka sawa duk layukan da kake da rijistar banki da su lock sim card ko sim card lock. Sai gargaɗi: kada ka kuskura ka yi ƙoƙarin sawa layinka lock sim card ko ka rufe shi, muddin ka san baka da sim pack ɗinsa, ma'ana wannan kwanson da yake zuwa da shi na layi, don layin zai iya rufewa. Amma kai following ɗinmu, in Allah ya yarda za mu wallafa bidiyon yadda za ka sawa layinka tsaro lock sim card a tashar mu ta YouTube. Idan baka yi subscribing ba, kai mana subscribe, kai like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.